Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wato ALGAITA Mix TV, wato channel mai albarka wanda yake kawo muku recap wato fashin baki dangane da Idianhausa da labarurruka da suke faruwa a faɗin duk duniya gabaki daya. Especially muna kawo muku labarurruka dangane da Kannywood, abin da ya kama Bollywood da kuma Nollywood gabaki daya. Muna kawo muku recap fashin baki dangane da duk wasu abubuwa da suke faruwa dangane da fina-finai wadda suke faruwa a nan duniya baki daya. Mai sauraro, idan kana so ka ji wannan labari ko in ce wannan bidiyo mai albarka, ya kamata ka daure ka karasa kallon wannan bidiyo har karshe, za ka sha mamaki. ALGAITA Mix TV, ni Dr. Bikas, ni da nake kawo muku wannan recap wato fashin baki dangane da fina-finan Idianhausa da kuma har American film, kuma da dramomi ko kuma in ce fina-finan da muke yi a nan Kannywood, wato tashar mu ta Kannywood. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman kararrawa ALGAITA Mix TV. Kada ku manta, kamar wannan hoto da kuke gani, wani jarumi ne wanda ake kira The Rock. Kun riga da kun san The Rock, wannan kuma Salman Khan. To an samu takaddama tsakanin Salman Khan da The Rock akan wani fim da za su haɗa kai da Nollywood da Hollywood da Bollywood da Hollywood. Za a yi wani ƙaƙƙarimin fim wanda zai ƙayatar da Salman Khan da The Rock. Lallai majiya ƙarfi za su haɗu a wannan fim ɗin wanda zai ba ku mamaki. Sunan wannan fim ɗin dai On the Deadly Ground, wato akan matacciyar ƙasa a fassarar Hausa. The Rock ya kasance jarumi ne a America, sannan Salman Khan shi ma ya kasance babban jarumi ne a fannin Indian film. To Salman Khan ya yi tattaki tun daga India ya zo America domin ya samu shi The Rock su haɗa wannan film mai ban mamaki, mai ban al'ajabi. Kada ku manta, wannan fim din mai kayatarwa ne, sunansa On the Deadly Ground. Ku biyo mu ku ga har ƙarshen bidiyon nan, saboda ku ga yadda fim din nan yake, On the Deadly Ground by Salman Khan and The Rock. Kada ka manta, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alamun karrawa, sannan ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Jarumi The Rock and Salman Khan ƙwararru ne wajen iya fina-finai, amma za a yi fim ɗin da ba a taɓa yi ba ne, wanda da India da American film da The Rock da Salman Khan. Salman Khan ya kasance shi ma murɗaɗɗe ne fiye da yadda kake tsammanin. Su The Rock kuma ba a magana dama, dan tsohon ɗan wrestling ne, kana ganin jikin nasu a murɗe. Saboda haka kada a barka a baya, ya kamata ka biyo mu ka kalli wannan fim ɗin da za a yi mai kyan gaske, mai ƙayatarwa, wato On the Deadly Ground by Salman Khan and The Rock. The Rock and Salman Khan. Kada ku manta, sunan fim ɗin On the Deadly Ground. Ku biyo mu ku ga full video na wannan fim mai ƙayatarwa, wato On the Deadly Ground. Ga The Rock nan da kuke gani, ga Salman Khan. Sai dai ba za mu gaya muku abin da yake cikin fina-finan ba, sai dai fim ɗin kowa ya san adventure. Sai dai mai sauraro, an ɗan samu takaddama tsakanin shi The Rock da Salman Khan dangane da irin role ɗin da za a buga a cikin wannan fina-finan. Kana tsamman Salman Khan ne zai iya fitowa actor ko kuma boss, ko kuma The Rock ya fito a boss ko actor? To irin takaddamar da aka samu tsakaninsa da The Rock, wanda har aka samu cece kuce tsakanin Salman Khan da The Rock ɗin, wanda ba samu jituwa ba, amma manya sun shiga tsakaninsu sun sasanta su. Saboda haka mai sauraro, ina so ka yi canka ko da cewa Salman Khan ne zai iya zama actor ko kuma The Rock wadda shine zai iya zama actor. Muna jiran ansa daga gare ka mai sauraro. Idan Salman Khan ne ka fi so, ya kamata ka nuna mana. Idan The Rock ka fi so, ya kamata ka fito ka nuna mana. Mai sauraro, muna jiran ansa daga gare ka. Kada ka bari a barka a baya. Wannan fim din na jarumai guda biyu, The Rock and Salman Khan. Salman Khan da The Rock, majiya ƙarfi gabaki daya, maji ƙarfi na India da maji ƙarfi na America. Kada a barka a baya. On the Deadly Ground. Kada a barka a baya, ina ƙara gaya ma.
on the deadly ground. Ya kamata ka je ka nemi wannan fim din ka kalla. Mai sauraro kada ka manta kana sauraron wannan masuburbuda daga ALGAITA Mix TV wato channel mai albarka wanda Dr. Bika suke kawo muku recap wato yake kawo muku fashin baki dangane da irin wannan fina-finai. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel kar ka manta ALGAITA Mix TV ya kamata ka danna mana kararrawa sannan kai mana subscribe ko kuma in ce kai mana subscribe sannan ka danna mana alamar kararrawa dan shi zai ba mu karfin gwiwa sa muku fina-finai irin wannan sabon fina-finai da suke fitowa wanda ake yin kwalabo tsakanin America da kasar India. Ni ne naku Dr. Bika, kada ku manta, for real your Dr. Bika.